fassara. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Angila, shin waye Satiya? To wai ka makance ne ko me? Ni ne Satiya. Bayani nake maka akan Satiya. Ni ma bayani nake maka akan Satiya. Ni ne yayin. Me yasa kuke yi min sambade ba ne? To gidan waye wancan? Gidana ne mana, house ina ne. Na ga gidan yayi wata 10 ne ba kowa a ciki. Shine kawai na antaya. Na rantse. To kai da kuke zaune a wannan gidan? Kai idan har ka san mana tare da mashi iyan a gidan. Ni ma za su kunna me ni. Waye koyi labai? Ni kadai nake zaune a gidan. Ni ɗaya tilo ba tare da kowa ba. To ga min me ya faɗa a can? Kai abin da na faɗa a nan shi ma shi ya faɗa a can. Kai! Shuru! Ina ba da satan amsa hamagon baya ganewa. Na ɗauka ni ne kadai hamagowa bai zaka shi muna da yawa. Kai ka bi ni hankali ba domin ni shika nake mai armashi. Shiga ko ina shiga ne, amma kai har da wani bashi armashi. To ai ni shika ta da lantarki nake lantarki mutane. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.